Malam za mu so mu ji ra'ayinka dangane da ita wannan sabuwar gwamnati ta yau. Menene ra'ayinka malam? To, babu dai abin da za mu ce wani game da ra'ayi ko wani waye, sai dai mu ce wannan sabuwar gwamnati Ubangiji Allah ya sa ta zamto alkhairi ga al'ummar Najeriya baki ɗaya. Masha Allah. To malam menene fatan ka dangane da ita kuma tsohuwar gwamnati da ta shuɗe? Wani irin fata kake mata? To, ba za mu ce komai ba, shi ma sai dai mu roƙa masa shiriyar Ubangiji da kuma yafiya, duk da ma dai ɗan adam ne, shi ajazi ne, mai daidai ne mai kuskure ne. To amma dai a gwamnatin da ta shuɗe kuskuren ya fi kusan alkhairin na ta yawa. To amma dai ba za mu ce komai ba, sai dai mu ce Allah ya yafe masa, kuma mu ma dai ko kuma ni dan ce ba zan ce mu ba, ni ma na yafe masa. Kana mar fatan alkhairi kenan. Babu abin da zan ce, ni dai na yafe masa dai kan kamar yadda nake so ni ma Allah ya yafe min. Babu wani abu da zan yi. Haka ne, to dangane da su alƙawuran da ya ɗauka fa malam, ya kace gani shin ya cika su ne ko kuma dai akwai abin da ya ɗan yi gibi haka? Ya yi wasu kan wasu bai yi ba. Gibin kuma shi ya ɗan fi yawa. Tunda an ce za a yi yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma an fi cin hancin ma a wannan gwamnati. A cikin gwamnatin kenan. A cikin wannan gwamnatin ta shuɗe. Sannan an ce za a sama matasa aikin yi, sai aka fito duniya zaka ce babu aikin da za a ba wa matasa. Sai hali na kuncin rayuwa dai da al'ummar ƙasa gaba ɗaya suka shiga, da ishin rufe boda da canjin kuɗi, wannan ba ƙaramin tasgaro suka kawo a wannan mulki ba, kuma har shi ma ya gane kuskurensa. Kamar a shekarar jiya Najeriya cewa yana neman yafiya, akwai abubuwan da ya kawo don ci gaban ƙasa amma kuma sun sa mutane a cikin wahala a cikin wannan ƙasa, kuma yana neman yafiya. Alƙawarin da shi shugaban Muhammadu Buhari ya ɗauka, shin ya cika su ne ko kuma akwai wanda ya kiɓe haka? To ai ɗan adam ajizi ne ai, ba wanda zai zamto yayi komai daidai. Matan a takaice dai akwai abubuwan da bai cika ba kenan. Dole ai ba za a rasa ba, ka san shi ɗan adam ne, kuma kai ma ɗan Najeriya ne, ka san wa'insu kuma duk abin da yake kaiwa da kawo a Najeriya ka sani. Haka ne, to muna godiya sosai. Alƙawarin da shi tsohon shugaban ƙasa ya ɗauka, ya kace gani gurin cika su, ya cika su ne ko kuma? Ya cika wasu. Kamar me da me kenan? Wasu kuma bai cika ba. Wannan tattalin arziki da kula da jin ƙan talakawa babu. Noma da ya ce ya rufe boda za a yi da sauransu duka babu. It's totally condemned. To me yasa, me kake gani haka da ya jawo wannan abubuwa? Sakamakon babu tallafi a su kansu manoma. Ba noma, babu shi kanshi takin zamani da ake basu, sannan kuma ita kanta noma din an yi ta ba a sa mata ido a bi a san yadda aka yi, talakawan suka sha wahala, kuma ga yadda za a iya zo hannun su ma masu karamin karfi su samu a cikin sauki. Insha Allah Abu Ansar, muna godiya. Malam za mu so mu ji ra'ayinka dangane da ita wannan sabuwar gwamnati. To amin alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna sauraron ka malam. To ita dai wannan sabuwar gwamnati, fatan mu dai Allah sa mutanen Najeriya da muka zaɓa, Allah sa ya zanto alkhairi ne a cikin mu gabaki daya. Saboda yanayin rayuwa da talakawa suke ciki, da dukkan abubuwa dai da musamman ma kamar tsadar rayuwa da talakawa suke ciki, da kuma abubuwa dai na more rayuwa da sauransu. To muna fata dai Allah sa wannan gwamnati da ta zo, Allah sa ta zo mana da alkhairi, wadda kowa a ƙasar nan za a samu sauƙin rayuwa. Don mu sauƙin rayuwa shine babban ƙalubale a rayuwarmu, abubuwan da yake damun al'umma. Haka ne. To malam, wani irin fata kake ita wannan gwamnati da ta shuɗe yau? To ita dai wannan gwamnati da ta shuɗe, shi ma ya dai iya ƙoƙarinsa daidai gwargwado, sai dai masa fatan alkhairi kawai. To dangane da su alƙawarin da ya ɗauka malam, ya kace gani shin ya cika su ne ko kuma akwai abin da ya gibi haka? To alƙawarin da ya ɗauka kan ba za a ce duka ya ɗauka ba, ya yi dai wasu dai kuma ya san yin daidai sai Allah, ko ba gaskiya ba ne, ya yi wasu kuma bai cika ba. To muna godiya sosai malam. Malam za mu so mu ji ra'ayinka dangane da ita wannan sabuwar gwamnati a yau, menene ra'ayinka akan ta? Mu muna mata fatan alkhairi da ci gaban da muke gani za a samu insha Allah a gwamnatin nan, kuma gwamnatin da ta shuɗe a baya ma mun mata fatan alkhairi, don haka wannan ma muna sa rai, muna mata fatan alkhairi in Allah ya yarda. Masha Allah. To malam, wani irin fata kuma kake wa tsohuwar gwamnati da za ta shuɗe, wani irin fata kake yi mata? Ita ai ban fuskanci ayyukan da ta yi sa a gaba a yanzu ba, amma ta baya mun ga ayyukan da ta sa a gabanta, kuma ta cimma wasu muradan kuma daga wannan gwamnatin da ta karɓa ita za ta ɗora a kai. To haka muke sa tsammani insha Allah. To malam, ai kamar kai dan cikakken dan Najeriya ne ko?
insha Allah ni dan Najeriya ne kuma haifaffen garin Fataskun ma jihar Yobe State. Okay, to kamar akwai alƙawura da shi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗauka. Shin kana ga ya cika su ne ko kuma akwai ɗan abin da ya gibi haka? Shi ka san dan adam ajazi ne. Dole za ka yi wasu abun kuma wasu abun ba lalle a ce ka yi su ba. Da wannan dan ka ƙarshen bayani na. Ina fatan abin da baba ya yi wannan ma ya ci gaba. Abin da Buhari ya yi. Abin da tsohuwar gwamnati ya yi wannan ma ya ci gaba ya ɗora kenan a kai. Akwai alheri a cikin gwamnati. Yanzu kamar shi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, to wani irin fata kuma kake masa da zai zama tsohon shugaban ƙasa? Ya riga ya faɗa da bakinsa lokacin da yake handin over. Ya ce yanzu shi ya gama mulkinsa lafiya, saboda haka shi yanzu abin da zai koma gidansa ya ci gaba da kiwon shanunsa da tumakansa. Kuma sun yawa zai rage su saboda ya ji daɗi wanda zai ciyar da su. Okay, to amma da can kafin ya zama shugaban ƙasa dama kiwon shanu yake ne ko kuma? Yana da su dama. Already yana da su. Yana da su ne ko kuma already sai da ya zo gwamnati ya sanne ya siya? Yana da su. Okay, yana da su. Yana da su. Dan bai bayyana ma lokacin da ya bayyana kaddaransa akan ga abubuwan da yake da shi. To amma to malam yanzu dangane da alƙawuran da shi shugaban ƙasa ya ɗauka, to ya kake gani shin ya cika su gaba ɗaya ne ko kuma dai akwai wanda bai cika ba? Ya cika su. Ya cika su duka. Ya cika su duka. To kamar me da me kenan ya cika malam? Ya cika duka abubuwan da zai taimaka wa talakawa da sauransu, irin kyaututtuka, irin COVID-19 din nan da ya rarraba a youth don samu sana'an yi ya musu, kuma ga kyaututtuka nan ga noma ga komai, ya ce kowa ya dogara da kansa. Masha Allah, to muna godiya sosai malam. Ra'ayina akai gaskiya muna farin ciki da sabon shugaban ƙasa da muka samu. Ubangiji Allah ya bashi ikon kyautata mana, albarkar annabi da alqur'ani. To malam wace irin fata kuma kake wa shi kuma tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wani irin fata yanzu kake masa shi? Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akwai wani lokaci da ya ɗaga taliya guda ɗaya yana kuka, yana cewa talaka yana siyan taliya naira 150 ne ko da 30 ne. To wannan abin da ya ɗaga taliya yana kuka, yana cewa talaka yana shan wahala, kuma bayan ya hau mu muna tunanin zai kyautata mana mu talakawa, ƙwanmu da ƙwarƙwatar mu muka haɗa ƙuri'ar mu muka zaɓi Buhari, kuma muna tunanin za mu samu sauƙi, kuma sai muka ga masifar ta ƙara ƙaruwa. To wannan ne shine baƙin ciki na a mulkin Buhari kenan. To bayan alƙawarin taliyar da ya zata sauka, shin akwai wani alƙawari da ya ne ko kuma iya wannan ne kawai alƙawari? Alƙawarurruka da yayi da yawa, amma duka abin da ya faɗa ɗin mu duk ba mu gan shi ba, har ga Allah. Har ga Allah ba mu gan shi ba. Daga to yanzu wani irin fata kake masa da shi? Ni dai fatan da nake yi wa Janar Muhammadu Buhari a yanzu dai, har ga Allah, ni dai a matsayina na musulmi, Allah ma muna masa laifi mu roƙe shi gafara ya gafarta mana. Don haka ni yanzu Janar Muhammadu Buhari, alhamdulillah, tunda dai mun yi mulkin sa lafiya, mun sha wahala, kuma Allah Ubangiji ya duba zukatanmu ya ga ba wai Buhari ne yake rike da mu talakawa ba, Allah ne yake rike da mu. Don haka ni dai har ga Allah na yafe shi duniya wa lahira. Shi alƙawarin da shi tsohon shugaban ƙasa wanda zai shuɗe ya ɗauka, ya kace gani shin ya cika su ne ko kuma dai akwai abin da ya gibi haka? Gaskiya ba cika ba. Kare abin da ya bar kurakure da yawa. Ya bar kurakure da yawa kenan. Da yawa ma a baya. Ya bar kurakure. Muna godiya sosai ma. Dangane da ita wannan sabuwar gwamnati ta yau, menene ra'ayinka akai? Amma alaikum salam, sunana Mamir Gimba. Abin da muke so, Allah ya sa wannan gwamnati da ta shuɗe, abin da ta kasa wannan gwamnati za ta zo, Allah ya sa alƙawuran da suka yi wa 'yan ƙasa su samu su cika. To malam wani irin fata kuma kake ita kuma tsohuwar gwamnati mai shuɗewa ta Muhammadu Buhari kenan? Ita gwamnati mai shuɗewa hakikanin gaskiya ta bula mutane ƙasa ido ba kuma bula ba. Akwai alƙawura da shugaban ƙasa ya ɗauka wadda ya ɗauko hanya abubuwa da dama, Allah bai ba shi daman cikawa ba. Sannan akwai abubuwa wadda sakacin gwamnati ne ya kawo gazawa da ci gaba da abubuwan, saboda rashin mai da hankali akan abin da aka yi alkawari din. Da zamar an ce an yi alkawarin abu, za gaba za a bibi abin a tabbatar da cewa an yi shi ba, to wannan sakacin gwamnati ne. Kamar maintenance din gwamnati ne. Kamar maintenance ne na gwamnati. Ne ba sa bibiya, suna ganin cewa abubuwa suna yiwa ko ba. Wannan shine babban abin da yake damun kasar. Za ga an cire kwangila, an ce a yi lambatu da titi da wasu abubuwa, wasu wurare an cire kuɗin an bayar, amma za ka ga 'yan wa'annan area ma ba su san ma cewa
an cire wani abubuwa ya musu ba. Su manta yanzu ba su bi sun duba sun gani an yi ko ba a yi. Wannan shine babban matsala. Amma hakikanin gaskiya a yadda ƙasar nan take da yawan matasa sosai marasa aikin yi, gaskiya za mu iya cewa an samu gazawa ta wannan ɓangare. Duk da ma akwai ci gaba, in kai kaɗai aka ce ka samu an baka aiki, kaga an rage zaune gari banza. Amma alƙawari da aka yi aka ce an yi wa matasa ɗin, gaskiya ba a yi shi yadda ya kamata ba. Malam muna godiya sosai. Ni ma ina godiya. Muhammadu Buhari. To abin da ya ka shuka shi zaka girba. Idan ya yi alkhairi ya ga alkhairi, in bai alkhairi ba abin da ya yi shi za a yi masa, shi ne kawai. Malam kamar kai ɗan cikakken ɗan Najeriya ne ko? Insha Allah kuwa. To kamar kafin ya hau mulki akwai alƙawarin da ya ɗauka, shin kana ga ya cika su ne ko kuma dai akwai abin da ya gibi haka? To ni dai ba ɗan siyasa ba ne. Magana ta domin Allah, ni ɗan kasuwa ne, ina yin kasuwanci na. Abin da kuka zo kuka kawo mana labari shine abin da muka gani. Abin da muka gani kuma shine za mu faɗa. Idan ya yi ko ba a guna ba za ku samu labari. In bai yi ba kuma wannan tsakaninsa shi da Allah. Insha Allah muna godiya sosai malam. Sunana Muhammad Dayebu Adamu. Muhammad Dayebu Adamu, me zaka iya cewa a ra'ayinka dangane da ita wannan sabuwar gwamnati ta yau? To za mu yi mata fatan alkhairi. Ubangiji Allah sa ta fita baya alkhairi. To me zaka iya cewa dangane da ita gwamnatin da ta shuɗe, wani irin fata kake yi mata? To ba abin da za mu ce dangane da wannan gwamnati, sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. In alkhairi ta mana, Ubangiji Allah ya nuna mata. In ma ba alkhairi ta mana, Ubangiji Allah ya nuna mata. To da irin fata kake wa shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari individual a kansa, wanda shi ne yau ya zama tsohon shugaban ƙasa? To za mu gani yanzu dai gwamnati wani zai karɓa ya jarraba ya gani ana yi, in yayi mai kyau ma zai gani, in ma bai mai kyau ba sai i gani, sai ya zama tarihi daga na baya. To ai an ce kalar motar ka kalar fentin ka. In ka mana ƙarya sai mu gani, in gaskiya kai ma za mu gani. Yanzu ba ya gama ba? Da mu da shi duk mun da mayan kallo. Mun da in ba da shawara ko a ɗauka ko kar ka ɗauka, za mu faɗa. To kamar kafin Muhammadu Buhari ya hau, shugaban Muhammadu Buhari ya hau, kamar akwai alƙawuran da ya ɗauka, shin ya cika su ne ko kuma akwai abin da ya ɗan gibi? Akwai ƙato guda ɗaya. An ɗaga taliya dai an yi kuka. To amma wanda taliya ta kai 400, amma da ne sai dala 70 muke sayan ta. To taliya kuma ta yi ta zaɓe. An yi ta zaɓe ta ƙi. Kaga ba mana adalci ba. Ba mana adalci ba. An ce za a zo ba a wata 4 ne ko 6 ne, ba a zo an yi ba. Kuma in ƙarya na masa ya faɗa ko ya faɗa ba. Masha Allah dai ko muna godiya sosai, masha Allah. Yawwa, to wannan sabon gwamnati muna fatan Allah Ubangiji ya ba ta nasara. Kamar yadda gwamnatin ba ta shuɗe ba ta mana adalci ba, don ba mu ji daɗin ta ba. Muna fatan wannan Allah Ubangiji ya takura zuciyarsa sai ya mana adalci. Masha Allah muna godiya. Gwamnati kan ai mu ne gwamnati. Mai hawa saboda mu ya hau. Abin da yake akwai shine kawai mu haɗu mu yi addu'a. Allah ya Ubangiji ya ci da mu alherin cikin ƙasan. Allah kuma ya tsare mu duka. Masha Allah, to kuma wani irin fata kike wa shi kuma tsohon shugaban ƙasa da zai shuɗe yau, shi wani irin fata kike yi mashi? To ya Allah ya Ubangiji ya yafe mai duk abin da ya na kuskure. Allah kuma ya nufe shi da daɗa ƙarfafa mishi imani a zuciyar shi. To Hajiya, kamar ke 'yan Najeriya ce ko? Ni 'yar Najeriya ce, amma zan gudun bar Najeriya. To amma me ne sa za ki gudu ki bar Najeriya? Saboda karatu na ma ya zama kaman ban yi ba, ka dai ga inda ka gani. To kamar akwai shi iyayen shi suka daddage ba su ci riban abin da ya ba, ai kaga sai ya nemi wani guri ya koma. Gaskiya abin bai yi daɗi ba kenan. To kamar an ce shi tsohon shugaban ƙasa ya ɗauki alƙawura da ɗan dama haka, kamar me da me ya cika a cikin alƙawuran nasu ko kuma dai bai cika ba sosai? In na ce maka akwai wanda ya cika akwai wanda bai cika ba, na maka ƙarya. In ma bai cika ba da mutane, in ma ya cika da mutane. Kowa ya gani kenan. Yawwa. To masha Allah muna godiya sosai. Duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu. Ku kasance da mu a wani shirin na gaba a tashar M-Kolo TV. Don haka idan baka mana subscribing ba, ka mana subscribing, ka zannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu.